yaushe annabi zai alfahari da wanda yake zagin uwarsa yake zagin mahaifinsa, wanda a cikin anguwa duk ya zama fitine mutane. Yaushe annabi zai alfahari da wanda a cikin anguwa yana fitina makotansa, zai je ya kira wasu a unguwanni ya zo su zai sata wa mutane. Yaushe annabi zai alfahari da irin wannan? Yaushe annabi zai alfahari da waɗanda suke haɗa kansu su je su saci mutane? Yau mutum ya zama kamar dabba, dabba ma in ka sata ka sayar ka ci kuɗin ka ci haramun. Amma yau mutane aka mayar da su bayi, za a saci mutum a je a ajiye shi a karbi kuɗi. Yanzu irin wannan ne annabi zai alfahari da ku? Wallahi ba ku bane ake nufi anan. Ba ku bane ake nufi anan. Ana nufin wanda annabi zai alfahari da yawan su sune waɗanda suka rike kalmar la ilaha illallah. Sun dauki dawainiyan da Allah ya daura musu su sauke, dawainiyan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam sun sauke, sun zauna da iyayensu lafiya, sun zauna da makotansu lafiya, su ma da suka kai manzilin auren sun samu ƴaƴa da iyalai sun ba su tarbiyya ta addini, ƴaƴansu ko ka gansu a masallaci ko ka gansu a wajen haddan Qur'ani ko ka gansu a makaranta ko ka gansu a wajen koyon sana'a, suna taimakawa iyayensu dan kuɗin da suka samu. Amma ba wanda zai dauki mahaifinsa ya je ya yi kidnapping din gyatumarsa, akwai wanda ya kidnapping din uwarsa ya kidnapping. Ni na ga hoton shi, bidiyon sa yana magana. Yanzu wannan ne annabi zai alfahari da shi, wanda yake cewa ka bi iyayenka ka samu aljanna. Allah ya ce wala takul lahum uffin wala tanharhuma. Allah ya ce ga yadda wahar gyatumarka ta dauki dawaniyanka a ciki, amma wai gyatumarka zaka zo kai hada kai da wasu ku saci gyatumarka, ku je ku aje. Wai da aka tambaye shi wai shi ba da abin da zai ci, ba da abin da zai yi, wai su ƴan uwansa sauran sun kyale shi suna da kuɗi, saboda haka su zo su fanshi uwar, shi ya ci kuɗi ya ci abinci da shi, yana yi kuma Allah ya kama shi.